Barka da rana ɗalibai. Barka da rana. Yau za mu koya muku wani sabon abu, sabuwar fasaha wacce duniya ke magana a kai. A cikinku, waye zai iya faɗa min menene blockchain? Kai Sani. Shi ne sarƙar da ake amfani da shi wajen toshe mutane a Facebook. Kai fa Abdul. Shi ne abin da masu kuɗi suke amfani da shi gurin sayan Bitcoin. Da kyau Abdul, yanzu bari in warware muku shi dalla-dalla yadda za ku fahimta. Yanzu alal misali a ce Abdul ya ari naira 500 a wajen Sani. Sani zai iya mantawa, shi kuma Abdul zai iya wayin cewa ya ce shi bai ari komai ba. Amma idan aka rubuta shi a dukkan littafan ɗaliban da ke wannan aji fa. Kun ga kenan ko da Sani ya manta, Abdul ya yi ƙarya cewa bai ara ba, akwai shi a rubuce ba ma a littafi ɗaya ba, a kowanne littafi na kowanne ɗalibi da yake cikin wannan aji. To kana nufin blockchain kamar amintaccen littafi ne na digital wanda baya ƙarya ko? Haka ne Abdul, aminci da gaskiya su suka tattaru a cikin fasahar blockchain. Wannan shi ne blockchain.